tsohon shugaban ƙasar Najeriya na military, wato former Nigerian military head of state, General Ibrahim Badamasi Babangida ya tura saƙo wa mutanen arewacin Najeriya, ya ce mutanen arewacin Najeriya su haɗa kansu, ya ce su kare yankinsu, ya ce yana kira da duk wani manya da wani duk mutanen arewacin Najeriya su kare yankinsu saboda ba su da wani yanki da ya wuce nan. Ya ce yana tunanin ba zai wuce wannan shekaran ba zai mutu. Ya ce ya kamata mutanen arewacin Najeriya su gane cewa duk wani manya-manya malamai suna mutuwa, manya-manyan malamai suna mutuwa. Ya ce manya-manyan 'yan siyasa, manya-manyan shugabanni elders suna mutuwa. Ya ce to ya kamata a ce mutanen arewacin Najeriya su yi wa kansu tanutsu, karatun tanutsu, su haɗa kansu. Ya ce mu haɗa kanmu, ya ce banmu da wani yanki da ya wuce arewacin Najeriya. Ya ce lokacin da suke mulki sun yi kokari su ga cewa sun haɗa kan arewacin Najeriya. Ya ce babban abin da ya yi shine na ɗauko birnin tarayya daga Lagos zuwa Abuja. Ya ce wannan abin da ya yi ba ƙaramin ci gaba ne wa mutanen arewacin Najeriya. Ya ce inda a ce birnin tarayya yana Lagos da arewacin Najeriya da yanzu bata zama arewacin Najeriya ba, da ba a magananta. Ya ce wannan abin da ya yi ɗin nan sai dai su ce alhamdulillah sun yi kokari. To amma yana kiran cewa mutanen arewacin Najeriya su haɗa kansu, su zama tsintsiya ɗaya, kar a raba kansu, su haɗa kansu. Ya ce yana tunanin ba zai wuce wannan shekaran ba. Ya ce abubuwan da za mu yi shine mu haɗa kai. Ya ce mutane manya-manyan elders, ya ce musamman malamai suna mutuwa, manya-manyan malamai, mun rasa manya-manyan malamai. Ya ce mun rasa manya-manyan mutane. Ya ce duk wani manya-manyan head of state duk sun rasu. Ya ce yanzu ba wani elders, amma ya ce abin da ya rage mana shine mu haɗa kanmu. Wato idan mun fahimci abin da IBB yake nufi shine IBB ya hango wani abin da ba mu hango ba. IBB ya san abin da yake faruwa a Najeriya. IBB yana kallon abin da yake faruwa a gwamnatin nan. IBB yana kallon ƙabilancin da ake yi. IBB yana ganin yadda ake cin amana da kuma yaudarar arewacin Najeriya, yana kallo. Amma bai ce kuma ba. Wannan saƙon da IBB ya tura mana saƙo ne wanda ya kamata mu gane cewa wannan saƙo ne akan 2027. IBB yana nufin cewa duk wani ɗan arewacin Najeriya ya zaɓi nashi. Yana indirectly yana gaya mana cewa ɗaukan birnin tarayya ya kawo sa, birnin tarayya ɗauko shi daga Lagos ya kawo shi Abuja ba ƙaramin jajircewa ya ba, kuma ba ƙaramin shahada ya ba. Ya ce wannan abun da ya yi kaɗai ma alhamdulillah ya gode wa Allah. Ya ce da birnin tarayya yana Lagos, ya ce bai san 'yan arewa yadda za su kasance ba. Kun ga wannan saƙo ne yake maganan cewa ba batun birnin tarayya nan da ake maganan za a cire shi. That is Lagos is the central agenda, ya san da wannan manufan. Shi yasa IBB emphasizing cewa